alaikum, da Allah yana tambayan gidan Malam Musa mai adashi. Baba ka je ka ga wani sabulu daidai wanka? Ba kila fa ga nan fa bako ne fa. Kuma ba za a rasa wani abu a jikin nan nashi ba. Garanti. To kawai mu seta mai hanya zuwa wani wuri mana. Da Allah magana nake yi fa. Gidan Malam Musa mai adashi. I know hear you. Cewa ne gidan Malam Musa mai adashi. Okay, mu je mu nuna mai ko? Da Allah gidan da nisa ne haka? Malam, karfa ka manta fa. Gidan Alhaji Musa mai adashi fa kake nema. Kawai ka sa ido ka dawo kafa. Kai malam dan samu guri kai ma anan. Guri kuma ni da nake akan hanya ta? Karfin bakin ka ne. Nace ko za ka ga abin da ya fi karfin baki kai bataliya. Aha to ka. Tabe mu. An jira mu. Ban gane ba fa. A'a. Kai, ashe ma mai gyara ne. Bayan shi na ɗauka daloli ne ma a daka. Wai kuma wai mu wai yake masallama. Bakka da fa. Capaz.